Masu sauraro Assalamu alaikum. Mai kawo muku rahotanni ke muku fatan kun waye gari lafiya. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na ƙarfe 6:30 wato agogon Najeriya da Nijar. Ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu muna ɗauke da dole a samar da tsaro a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro da take ƙara ƙamari a jihohin Borno da Plateau da Benue da kuma Kwara. Wannan na zuwa ne bayan shugaba Tinubu ya gana da shugabannin tsaro ƙasar a fadarsa da ke Abuja, inda suka yi nazari a kan yanayin tsaro a Najeriya. A wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya fitar, Shugaba Tinubu ya bayyana damuwa kan kisan 'yan Najeriya da basu ji ba basu gani ba a sassan ƙasar. Shugaban ƙasar, wanda ya shafe fiye da sa'o'i 2 yana ganawa da shugabannin hukumomin tsaron Najeriya, ya ce dole ne su kawo ƙarshen kisan mutane a ƙasar. Sanarwa ta ayyano Shugaba Tinubu yana shaidawa hafsoshin tsaro cewa daga ɓangarensa fa tura ta riga ta kai bango, domin haka wajibi ne su tashi tsaye domin samar da mafita game da halin da Najeriya ke ciki a kan tsaro. Dama dai shugaban ƙasar ya umarci shugabannin tsaro su yi aiki tare da hukumomin jihohin da ke da matsalolin tsaro a Najeriya domin cimma matsaya a kan matakin bai ɗaya da ya fi dacewa a ɗauka a kai tun daga tushe. A kan haka ne kuma shugabannin hukumomin tsaro suka sake komawa domin yi wa Shugaba Tinubu bayanin abubuwan da suka gano kawo yanzu. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara a kan tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce a yayin taron na jiya Laraba, an yi kyakkyawan nazari game da matsalolin tsaron ƙasar da matakan da ya kamata a ɗauka a kai. Ya ce a wannan karon mun zauna da shugaban ƙasa kuma mun shafe sa'o'i muna yi masa bayani dalla-dalla, yayin da kuma muka amsa sabbin umarni a kan ayyukan tabbatar da tsaro. Shugaban ƙasar na aiki tuƙuru domin ganin 'yan Najeriya suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da tsaro. Ba za mu gajiya ba har sai mun cimma burinmu na samar da tsaro ga jama'a. A game da dawowar hare-haren Boko Haram a jihar Borno kuwa, Malam Nuhu Ribadu ya ce maƙiyan namu ba su miƙa wuya cikin sauƙi, kuma suna amfani da dabarun kai hare-hare ne domin nuna cewa har yanzu suna da ƙarfinsu da kuma sanya tsaro a zukatan mutane. A baya-bayan nan ana fama da matsalolin rashin tsaro a Najeriya, daga hare-haren Boko Haram da na 'yan bindiga a arewa maso yamma da rikicin jihar Plateau da kuma ayyukan 'yan bindiga a jihohin Kwara da kuma Nijar. Matsalar 'yan daba na gawurta ne a arewacin Najeriya. Al'ummar Minna, babban birnin jihar Neja, sun shiga wata rayuwa ƙarƙashin wani sabon mataki na taƙaita zirga-zirga da daddare, a yunƙurin hukumomi na daƙile ƙaruwar 'yan daba. Rikicin 'yan daban da ke neman zama ruwan dare ya fara hana birnin Minna sakat, har ta kai mutane a wasu unguwanni na jan ƙofa su rufe gida ruf da zarar duhun dare ya kunno kai. Rahotannin hare-haren 'yan daba na ƙaruwa kusan kulli-yaumin cikin wasu jihohin, kama daga arewa maso yamma da arewa maso gabas har ma da arewa ta tsakiya. Cikin matakan da gwamnatin ta Neja ta ɗauka akwai hana fita a kan babura masu ƙafa biyu da masu ƙafa uku ko kuma keke napep tun daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. Ana zargin 'yan daba da sauran masu aikata laifi na amfani da ababen hawa wajen zuwa su kai hari, ko kuma su riƙa bin lungu da saƙo suna aukawa mutane don satar waya. Gwamna Umaru Muhammad Bago, wanda ya sanar da ɗaukar wannan mataki a wani taro kan tsaro ranar Talata, ya ce babu wanda zai sake ɗaukar duk wani nau'in makami a birnin Minna. Za a riƙa kama waɗanda ake zargi da laifin
da ba ko kuma suke da alaƙa da su, inji gwamnan. Sannan ya umarci hakimai da dakatai da masu unguwanni su fara aikin tantance duk baƙin da ke shiga yankunansu. To a nan muka kawo muku ƙarshen rahotannin namu na yau, sai kuma idan Allah ya kaimu anjima da daddare.